wallahi ni ba zan mutu ba. Da su zuwa nake karuwa in zo. Wallahi ni ba zan mutu ba. Kuma kana kallon kana mun gani kamar na tsufa ko? Kana mun gani kamar na tsufa ko? Kana mun gani kamar na tsufa ko? Kana kallon na tsufa karhin da yake ɗaukar nan banza ne ni karhin nan na zama ɗaukar karhin nan wallahi kai bari wannan magana ni karya hake karya kai bari kai ka duba wallahi akwai karfi wallahi da karfi shekaru sun cimma wallahi da karfi mu ne masu karfi mu ne masu karfi la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam cameraman masha Allah masha Allah kana bismillah masha Allah A wannan abin da ya share tun 1441 da na ji Australia ya ila uku. abin ga koya mashin shayi ne wani mutum murtani babu fatiti shi koya mun shayi ina kama ya kai shekara 98 kenan lokacin da na koyi shan shayi shekara 99 kuma sannan na je Ghana na je na iski gaba ɗaya ma babu attayi to she mun koma can mun je mun nemo ta attayi na murtani mun kawo Ghana sannan ba mota tafiyan abin gane tafiyan jaki ne tafiyan jaki ne Kai lokacin da kake ni lokacin ma shekara ta 1159 da fara shan